Ramadan ba mu san shi ba, ai watan Ramadan ba mu gan shi ba, watan Ramadan bai isa ba, watan Ramadan bai girmu ba, watan Ramadan bai daraja ba, har sai da ka zo ya shugaba, Maulaya Hassan Al-Mujtaba. Watan Ramadan ba mu san shi ba, har sai da ka zo ya shugaba, Maulaya Hassan Al-Mujtaba. Allah ka aminta a yau da ni, yabo ga sani mai kyan gani, an faɗi maɗana alukun sani, jikan Mahamudu farin uba. Watan Ramadan bai cika ba, kai yi salatu salamiya ga Ahmad Khairul Anbiya. Hassan da kai ya ka tutiya a kirka bar ni da kai na shugaba. Watan Ramadan bai cika ba, a salatin Allah Rabba, a sa ahali nasa shugaba, a kamar sa Hassan Al-Mujtaba, har zuwa mahadin da nake yaba. Watan Ramadan bai cika ba. Salama ala nurul huda, salama ala ahlul huda, salama alaika abin faɗa, assalamu alaika muke faɗa. Watan Ramadan bai cika ba, na yi nutso na duba, watan Ramadan bai cika ba, har sai da ka zo ya shugaba, Maulaya Hassan Al-Mujtaba. Watan Ramadan bai cika ba, annabi ya yi murna ranar aihuwa, ya yi farin ciki kuwa, marhaba.